saboda duk garin nan babu wanda ya kai ka. Aha, baby na, kaki. Isa ina da ke na san bane. Isa ranar da na je jeji na farauta na samu zaki na so in ka miki namin kici nake ƙara karshe. What? Ai da ma ni na sani. Amma wannan gaskiya ne. Shikenan ba matsala a tara gaba. To baby na ba ci gaba da tafiya wata rana ai za ta hada ko ba haka ba? Shine kawai dama. To shikenan jari. Ya ne? Yau za a gwada. Shi ke me za a gwada ne eh? Jagumta za a gwada an ga waye jagumi na a cikin kuku biyun nan. Da ni za a gwada za ta ga jarumin. Ni ba zan gwada ba gaskiya. Ni ba zan gwada ba. Sai ba ka gwada ba. Kai ni ba zan gwada ba. Sai ba ka gwada ba inda zaka je sai na Kika ce he an gwada? Sai an gwada ba inda zaka je na ga ma inda zaka je na ci juma. Kai ni fa na What? aka ce ba za a yi ba aka ce ba za a yi ba kuka ce sai a yi ke waka masa na ce ba zan ba amma kun ce he ayi to ga irin ta na bi da shi baby na saboda haka shi mata ta yi ban sani ba gaskiya dai shi mata ta yi barin ta shi da bi da shi la ilaha illallah barin ta shi baby mata ta yi kin gane mata ta yi amma ki bari zama Oh my God.